gane ne Amaril Adesh, wato ina tare da addababben DJ Kwaro a basu sauti. Sabon sauti mana. Kwaro a bamu sauti mana. Akan ya bar
ka kusanta zama nesa ka kirawo mun amsa lamari dai muradu bar mu dan man ayaban ka la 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 ilaha kuma kai salatin kai lahu kuma aiki fitahu sana ummul shurafahu Fatima ce aliya latin da Husainin ka to shehu Ahmad Tijani Gibri maka da fa'e ne baban shehu kula ni shehu zalla a dishi sai ga dan Usmanin ka sai dai ko shehu la ilaha illallah zama da debin hanya manufar manufa ayya shehu mai babbar gayya ayya mun ba zan iya ba gausi domin ka to na ga yau sai dai naka duniya kulki kula ka shehu durar harkar ka sarara al'amarin da ni ta yabon ka la ilaha to ya mabudin budewa a shiri sha tsarawa jinin bai rushewa shehu barka dai sa cikin iso a duniyar ka to mai alo mai mun jaye saka zuciya ya cinye baka mata ka kowaye ni ba kai ne komai gare ni barhama turka ka babu mai da maka shehu yanzu ma sa shamuru la ilaha illallah a isar mana bara mu da kai ni kai laika la ilaha to jami'a kake barhama mai akwai shi ke kima rayuwa ta na soma inda ka so kai ba ya kwai na za mu faɗe ka ne mutum duniya ta kamaradi da fa'i jalabi hamdi godiya ta dan abu sahibul waqt kai kadai nake so lashe ka a gani ya bar mu san ka shine rayuwar mu a gani ka na bar mu ka fa aji har umu wanda bai san ka ce da ko ina bai da kamar ka la ilaha illallah ga mun nan dai ya wuce kausan layi sun ko sun bi sahihi babu daɗi wallahi ja da karfin mai yau da gobe ka karɓi da banka a gani ya bar shehu kai ne tsiran mu kana tsiran sima mu inda dai ka ga agan mu da'iman dai mu so muke mu kare a cikin ka Allahu la ilaha illallah to ni da kai dai na mun daga gida kuma ga mota bani ta ta bare karta ayyukan mu in banda na ka ba mu da wata harka baya ka san menene a cikin san kana kone ko kirawo mazo ne sanadin sanadi ce wuta wadatar da waninka kake wadatar da waninka la ilaha kai kadai zan maka sida da muradi kai shaida soja koko dan sanda shehu sautin ka inda da naka a wurin malleka gobe baya ta ma barhama da biyar kuma mai goma kan tuwon girma na ma soyuwa ta Ibrahim a kai ta zarta tuka la ilaha illallah la ilaha da'iman dai sai shehu kusa ne khairu wasu waki shi ko kara samuru ko kuma dai sai kai baraka ta ana dukan ka ka sani banda kamar ka ko a fili a hakika shehu ba na ta wani da damuwa ta ɗaya ne in ganin na rere yabon ka a gani ya bar sai wai na alil faida yana shehu suke tsada da ruwan sanyi randa abu gausi koko a kwana ba komai a haka tafiya da ta nisa ka kira muka amsa shehu bara mu in yasa daɗi kasantuwar mu gausi a cikin ka la ilaha a yabon ka nake tauba daga kai mu karfa kofa makiyin kai jajar ba shehu bara ma rayuwar mu ba ma da wani ka ya muradin aka wani mai zaki dan Usmanu garkuwar insu da jinnu na gidan Abdurrazaki mutumin kusak da aka shodan baba lamini bana haƙul ainihi dan isar da fata ne yin barha
ba su sauki. tare